Assalamu alaikum. Barka da warhaka jama'a. Abin da aka yi idan aka turo maka kowane coins ne idan har ba USDT ba ne ga yanda za ka yi swiping. Na farko ka tabbatar da ka san wani irin coins ne. Na biyu kuma idan ya shigo kuma ka san wani irin coins ne. Na biyu kuma sai ka je ka yi trading ɗinsa. Yanzu kamar haka Litecoin aka turo mana. Ko? To yanzu abin da aka je shine sai ka je assets. Za ka ta wajen ƙasan nan za ka ga assets. Idan ka shiga assets a ƙasan nan to za ka ga account ne akwai gun deposit, akwai withdrawal, akwai transfer, akwai convert. Idan abin da aka turo maka ya kai $50 converting da aka yi. Idan bai kai ba sai ka yi transfer. Idan ka yi transfer zai nuna maka daman ya zo maka a founding ne sai ka maida shi ya koma zuwa trading. Abin da aka yi sai ka duba nan ka tabbata wane coins aka turo maka. Main trunks ne ko duk coins da suke nan dai kawai ka yi searching ɗin sunansa abbreviation ɗinsa. Kaga Litecoin ne namu yana ta sama sunan shi LTC. To kaga ya shigo ko? Sai ka danna max. Idan ka danna max zai zama duka kenan kai zo ka yi converting sai ka danna confirm. Idan ka danna confirm to shikenan ya zo trading wallet. To tunda ya zo trading wallet abin da ya kamata ka yi shine sai ka je ka kai shi kasuwa ka yi swiping ɗin shi zuwa USDT. Idan zuwa USDT ne zai baka daman ka je ka saida shi kuɗin ka ya zo in naira. Amma ba ta yanda kuɗin ka je daga Litecoin ya dawo naira in baka yi trading ba kuma mun maida shi trading account. To abin da za mu yi shine sai mu zo ta ƙasa nan za ka ga gun da aka rubuta trade. Idan an zo sai ka duba meye sunan coins ɗin naka abbreviation ɗinsa Litecoin sai mu rubuta LTC. Litecoin LTC. To kaga za ku ga LTC/USDT to muna so mu maida shi USDT kenan. In kai kana euro da ga LTC/euro to tunda mu USDT mai dala muke so mu maida shi sai maida shi LTC/USDT sai mu taɓa wannan. Da baka taɓa shi to nan ɗin siya da mu kenan tunda mu muna da shi saidawa za mu yi sai mu taɓa cancel. To mun taɓa cancel za mu ja wannan abin da gan shi kamar dugo-dugon nan to sai mu ja shi har ƙarshe saboda duka muke so mu siyar. Har sai kaga gun nan ya baka amount ɗin da kai so ka sai idan ka taɓa kaga ka ja shi haka kawai sai ka taɓa sell. Idan ka taɓa sell zai nuna maka wani turanci haka dai kawai sai ka danna kawai kai da kana so ka saida kawai sai ka sayar. To idan ka sayar sai ka je ta ƙasa sai ka samu har ƴan kasuwan sun siya ne ko ba a siya ba. In ba a siya ba ya gan shi a ta ƙasan nan yana pending kaga yanzu har an siya ta koma USDT kenan. Ta yanda za mu iya maida shi zuwa naira kenan. To bayan mun saida shi a kasuwar trading abin da za mu yi sai mu ƙara komawa access ɗinmu. Idan mun koma access sai mu je gun da muka yi transfer mu maida shi funding wallet. Mu bar shi mu cire shi daga trading kenan. To gashi nan. To ya zo nan sai mu je daga funding wallet sai mu taɓa kan funding wallet ɗin nan mu sa unified trading account. Shi funding zai dawo ƙasa. To kaga coins ɗin da ya nuna mana nan BTC ne to mu kuma mun riga mun maida shi daga Litecoin ya koma USDT. Sai mu taɓa mu je mu duba USDT za ka gan shi ma a sama. To sai mu taɓa kan USDT. Bayan mun taɓa kan USDT sai mu danna max saboda duka muke so mu maida shi. In muka danna max sai mu danna confirm. Sai mu danna confirm mun danna confirm. To ya koma zuwa funding wallet. To an gama mataki kenan an zo matakin ƙarshe kenan. Tunda ya koma funding wallet kuma ya koma a USDT to abin da ya kamata mu yi sai mu je home. Idan muka je home za ka ga wasu icons nan da yawa daga Bybit, Web3, Card, Reward Hub. To za ka ga more a gefensu sai ka shiga more ɗin nan. In ka shiga more za ka ga P2P trading a irin wannan slot ɗin wayannan icons ɗin da yawa. A paragraph na biyu za ka ga P2P trading. To sai mu shiga P2P trading. To kuke kula mai kyau. Inna lillahi dalan ya faɗi ba. Inna lillahi yawa sorry. Za ka ga buy da sell. To tunda kai kana da shi already kana so ka sayar sai mu danna kan sell. Bayan ka danna kan sell za ka ga amount gashi nan daga wannan shi da kan 900 je sayar zuwa miliyan 1. Wannan da kan miliyan 5 zuwa miliyan 23. To mu kuma namu na shan shayi ne kaɗan ne to sai mu yi searching za ka ga wani amount in a plain baya ganuwa mai kyau. Sai mu taɓa kan amount ɗin nan sai mu rubuta approximately dala shida mu sa kamar 6,000 kenan. Sai mu sa 6,000. Za mu ga merchant ɗin da za su iya karɓa. To kun ga mun sa 6,000. Kun ga payment ɗin yayi ƙasa again har yanzu. To gashi nan wannan zai karɓa. Na oga ne. Sai mu danna kan sell. Tun daga wannan merchant ɗin zai karɓa Justice Smile. To sai mu taɓa shi. Mu taɓa kan sell. To tunda zai siya sai mu danna all.
to kaga mun danna all, ga kuɗin mu da zai shigo mana 7,143. in ka yarda da haka good sai ka sayar, in baka yarda ba kuma sai ka bari ka ta holding sai lokacin da dala zai tashi. To shikenan sai mu danna cancel. Da muka danna cancel shikenan sai mu jira merchant da zai turo mana, ya turo mana kuɗin mu shikenan bi salam. In baka gane ba sai ƙara yin screenshot.